Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri, inda a yau muka leƙa masana'antar Kannywood, inda aka samu wasu suke saida fom na shiga harkar fim da sunan Adam A. Zango. To ba Adam A. Zango ba ne. Adam A. Zango ba shi yake saida wannan fom na shiga masana'antar Kannywood ba. Ga dai shi ku ji daga bakin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa da abokan arziki, da fatan dai kowa yana cikin ƙoshin lafiya baki ɗaya, da masoya da kowa dai ubangiji Allah ya kare mu baki ɗaya. Akwai wasu mutane da suke amfani da sunana suna sayarwa da mutane admission na shiga harkar fim da sunana da wani lamba daban, har ma wasu sun fara tura musu kuɗi suna sayar musu da form 10,000 naira, and ban cika son na fitowa ina yin magana ba saboda yadda ake samun matsaloli wajen misunderstanding dina, but I had to do this. Shi yasa na fito domin gaya muku duk wanda suka sai form din nan ba da Zango bane, ban san shi ba, ban san daga inda yake ba, ni da alaka da shi. Hasali ma bana tunanin yana cikin wannan masana'antar tamu baki daya. Don haka da ma a kiyaye, ku yi swapping gaba za ku ga sauran irin abubuwan da suke yi wa mutane domin kowa ya ankare. Na gode.